akwai mutane guda uku zan ba ku sunansu. In an tashi yin bikin ko muna nan ko kun yi gaba, lalle a sa hotonsu su uku duniya ta gansu, ta san su, kuma wannan muna yi ne domin tarihi. Mutane su san cewar yin wannan abu ba shi da alheri, kuma idan mutum ya yi to akwai abubuwan da za su biyo baya. Go,